Ku yi subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Hisab Aramli TV. Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Yau karatunmu za mu yi magana ne akan lokaci ko in ce awowi daga fitowar rana zuwa faɗuwanta ba tare da amfani da agogo ba, yadda wannan abubuwan suke zuwa, taurarin nan suke yawo suke wucewa, irin su Zuhal, Mushtari, Muriha, ce yinin ran Lahadi. Ran Lahadi Shamas ne ke farawa awon farko, daga shi kuma sai Zahara awa na biyu, da shi kuma sai Udaridu awa na uku. To idan da babu agogo karfe 6 sai a ce karfe 6 awa na farko, karfe 7 awa na biyu. To a da can da babu agogo, to ta wannan hanyar suke fahimta, ko kai ma in ta kama ka je daji ko hannunka ba agogo, za ka iya gane lissafin nan ba tare da agogo ba. To dama suna amfani da takun inuwa daga fitowar rana. Takun inuwa daga fitowar rana. To idan takun inuwar mutum ya kai 40, to shine awa na farko. Daga 40 din nan kuma idan ya ragu zuwa 20 shine awa na biyu. Daga taku 20 din nan in ya koma ya ragu ya zo taku 10, to zai zama awa na uku. Daga shi kuma in ya ragu ya zo takun inuwanka taku 6 ne, to zai zama awa na 4. To in ya sake ragu ya zama na taku 3 ne, shine awa na 4, awa na 5. To idan ya sake raguwa ya zo awa na 2 shine awa na 6. Ina fatan ana fahimta na. To idan ya ragu, kasan rana yana yin sama, inuwar mutum na raguwa ne. To in ya ragu ya zama taku 2 ne, ka kenan daga ƙarshe zai tsuke ne ya dawo tsakiyanka. To daga lokacin da ya dawo taku 2 har ya gama tsukewa, har ranar ya fara tunkaran yamma, to awa na 6 ne yake ci. To daga nan kuma sai ya koma, wannan shine makayujabu, daga zuwa tsakiyar rana, daga tasowar rana zuwa tsakiyarsa. To idan ya fara karkata zuwa yamma kuma fa, shine zai bada bajawai kamu. Sannan shine awa na 7 zai tashi, shine wannan daga lokacin da inuwanka ya doshi gabas da taku 2, shine an shiga awa na 7. Idan ya ƙaru, saboda shi ƙaruwa yake yi, zai zama na taku 3. To an bar awa na 7 an shigo awa na 8. Daga awa na 8 in ya ƙaru ya zo 6, ya koma awa na 9. Daga nan kuma sai ya dawo, in ya ƙaru zuwa taku 10, sai ya dawo awa na 10. Idan ya ƙaru zuwa taku 20, shine awa na 11. Idan ya ƙara ƙaruwa zuwa taku 40, shine awa na 12. Daga nan kuma sai ya faɗi. Ina fatan sai ranar ta ɓace ta faɗi, magariba kenan. To ina fatan an fahimci wannan karatu. To ta wannan hanyar ne ake gane lokacin kaza su Zuhal, Mushtari, Muriha. Idan Zuhal ta kama daga misali taku 2 nan, to Mushtari ba za ta kama ba har sai ya kai taku 3, sai a ce Mushtari ta kama. Daga taku 3 nan, wai misali fa nake bayarwa, ba wai ina faɗan yadda abun yake bane na taurarin. Zuhal misali idan shine a taku 2 nan, to zai ci gaba da tafiya ne har zuwa sai lokacin da inuwa ya zama na taku 3 ne, sai Mushtari ya kama. Daga taku 3 shi ma in ya ragu zuwa in ya ƙaru zuwa taku 6, sai Muriha kuma ya kama. Daga 6 nan ya ƙaru zuwa 10, to Muriha ta ƙare, sai kuma Shamas sai kama. Nan ma idan ya ƙaru daga 10 nan, taku 10 ya ƙaru zuwa taku 20, to Shamas ya ƙare, sai Zahara. Daga taku 20 shi ma ya ƙaru zuwa taku 40, to Zahara ya ƙare. Lokacin Zahara ta ƙare, sai kuma Udaridu. To a haka abun yake tafiya ba tare da agogo ba, da takun inuwa ake ganewa. To idan baka fahimta ba sai ka yi tambaya. Wannan shine darasinmu na farko. Ku yi subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Hisab Aramli TV.